Assalamu alaikum. Shi kuma Binance yanda ake yin verifying ɗinsa kamar yanzu mun shigo Binance ɗin mu haka, duk wanda yayi rijistan Binance zai ganta kamar haka, tana live to sai mu je mu maida ita pro. Nan gurin kaman kan mutum ɗin nan sai mu taɓa, in muka taɓa sai mu zo mu danna nan Binance pro ga shi nan sai mu kunna shi. Yawwa yanzu kun ga ta canza ta fitar da wa'insu features wa'insu abubuwa da yawa a ƙasan nan ba kamar yanda take da ba. To a haka ita ce za mu samu daman da za mu yi abubuwa a kan Binance, sai mu dawo nan inda aka taɓa kan mutum ɗin nan, ga gurin nan in ba kai verifying ba za su ce ma no verifying ko kuma unverified, sai mu taɓa gurin, in muka taɓa gurin sai mu taɓa gurin verified. To in ka taɓa gurin verified za su baka dama ka sa NIN number ko BVN. To shawaran da zan ba mutum sai ya ɗauki NIN number nasa, sai ya sa wannan lambobin NIN number ɗin, za su ce to ya ɗauki national ID, hoton national ID card ɗinsa, in ya ɗauki hoton yayi musu uploading za su ce ya ɗauki hoton kansa. Network ɗin namu yana da ɗan nauyi. To in suka ce ka ɗauki hoton kanka sai ka ɗauka hoton, amma hoton automatic in dai ka saita shi yanda ake so ya saitu, to su za su ɗaukan ma hoton da kansu, kawai kai dai za ka saita kuma za su rinƙa ma bayani yanda za ka saita hoton, ko su ce ka buɗe bakinka ko ka juya kanka ko ka ɗaga kanka, to duk dai ko ka rufe idon ka buɗe, to yana yin yanda ya kamata za su. Wannan kuma shi ne abun nan ɗinka UID ɗinka, wannan shi ma ana amfani da shi wajen tura kuɗi, wannan kuma shi ne lambar wayar da ka buɗe, shi ma ana amfani da shi wajen tura kuɗi a Binance. In zan tura ma kuɗi a Binance, in dai daga Binance zuwa Binance ne zan iya na kwafi wannan, ina taɓa nan nayi kwafin, to zan je na gurin tura kuɗi na tura ma kuma ba tare da an caje ni ko sisi ba. Saɓanin in a ce ta wallet zan tura ma sai an caji dala ɗaya. A taƙaice wannan shi ne yanda ake yin KYC na Binance.